'yan mata ashe kina nan tun ɗazu a zaune. Muna can mu matan ɗazu kawai sai na hango ki. Wannan dalilin ne na yi ma abokina bayani na ce ya zo ya rako ni wajenki saboda na fahimci kwana biyu cikin lokacin nan duk sadda na miki magana ba ma kya son kula ni. Na rasa gane me ke faruwa. Bai kamata kina yi min irin wannan abin ba gaskiya tsakani ga Allah. Ya kamata a ce kin fahimce ni ko ba gaskiya ba. Wato kina ji na? Ha, duba, ji mana. Haba saboda Allah, me yasa zaki yi haka? Duba. Kash. Abokina, kaga irin wannan shine duk abubuwan da nake ma bayani, kai dai ka dai gani da idanka. Saboda so tari in nayi mata magana ba ta son kula ni. Ka san halin yan mata yanzu sai a hankali. Kana ji? Ina ga zan bi ta. Bara in je in same ta. Aboki ya haka sai ama ta shige tintini ta bi cikin jini ta fara mini soyayya sai da ilimi shi kwa ilimi yana kula da hankali ilimi na da naki sun zama daya soyayya ta ne baki daya inda kauna kake yi wa magiya ni babu lokaci da ranka ciya ta shige tintini ta bi cikin jini kwantar da hankali ya ka zo sahibi kaunar ka shige ciki ta bi cikin jini kaunar ki ta shige tintini ta bi cikin jini